kake nema yace ceto je ka ceto abu kaza har a ce ka samu wanda a cikin zuciyarsa akwai misalin ƙwayar umayya ta imani ba sallah ba azumi ba zakka ba zuwa an yi sallah ba daidai ba an yi zakkar ba daidai ba an yi azumin ba daidai ba an je hajjin ba daidai ba akasarin al'ummata da kuma akasarin su abin ya zama duk waɗannan abubuwan da an yi su bayan da yake so ba to amma a cikin zuciyar an yarda da wahada wata ala duk sauran suke ba haka ne an yi sallah ba irin ne an yi zakka ba irin ne an yi azumi sai yake da shi ka wanda ka samu fi qalbihi misqalu dharratin aka ce ya komo ce adana aka sake koma ce adana babu zancen sallah ba zancen azumi wai sallah nan ba yi ne ba a yi ba azumin nan ba yi ne ba a yi ba zakar ba yi ce ba duk ana yi amma shi mahalicci ne abin biga gamshe ce ba kaga duk wannan amari an yi to saboda haka jama'a mu da mun san haka wato duka wanda yake wannan da'awa ko ya ce kai kafirin ne in ka zame shi za ka ga yana ganin wato kai abin ba daidai kake ba shi na ce da kai kafiri a nasa ganin ka gurgura ba kai kaza to wanda ya kaza na kafiri amma a ganin sa ne shi a ganin sa akan gaskiya ne ai da mutum ya bai ba kan gaskiya ba ba zai yi ba sai bai duk abin da mutum ya tabbata kan ayyaki sosai ba zai zarki kai to ruwan wata ala akwai ranar da za ta tara har muke ami da rahmarsa maganiya ta shugabanta da kansa a nemo duka waɗannan abubuwan muka tabbata ɗin nan a kula da niyya kawai ta zuci a ji a kula da su a sa gaba shiga gidan tsira Allah ya wannan a takaice dai shi ne abin da amma magana ta neman zumuncin musulunci za ta kai ni na shi da shara zuwa manya-manyan musulmi kuma tabbata musulmi ga irin ba da wata magana cin kamun da wani cewa na kashi yana sallah yana azumi na babu ra'ayi in kaya da haka shi ke maka yi wannan ra'ayi an tuhur zan kai ziyara zuwa kaduna sami manyan musulunci nan kuma za a yi kai shi gabas da sami manyan musulmi da na mana ita kuma za a yi gaskiya ne da Legas je kuma Legas masu sannan kuma na gama zan zo nan Kano mu sake haɗuwa wacce take ta kwanciyar hankali ta jin daɗi kuma mai za a shirya in ya kira ne zai shirya a zuma ko kuma malam bashir ko malam ibrahimu ko kuma alkali da kwarana to za a yi taro hafalatul hamdi hafalatul shukr da Allah subhanahu kuma a fatan wannan abu da shi kai ɗaya ne da namiji mun itibaki waɗansu shekaru a kan ga yadda mu muka yi tafiyar nan ta fara tafiya da an bata yi ta tuni ba kai wannan ta fi samu ba amma abin da Allah yi ba a cewa da ya yi lantar da haka da haka da za mu yi annabi ya ce daga sanar da annabi ya saboda haka yanzu dai ni waɗanda itibaki wacce dukkan mu mun haɗa mun yadda ga yadda za a tafi da zamani to ni na tafi ne koshi kuma ina son ku daure a karanta muku da warka wacce akan da ni zan je
mun yi kawai yin wannan da gani wani zaman sosai ba ba ƙwaƙwa ne ba wahala ƙan ta shekara da shekaru kuma Allah za a kai ga wannan natijar itifaki ya samu gudun na abin da musamman ma idan muka tuna abubuwan da suka afku ko kuma abin da ya afku ranar lahadi ta 22 ga wata na april wanda na tabbata da cewa malam kamar yadda yake kwatanta mana yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake nuni da cewa mu hannu ne guda ɗaya a bisa kan wani mu kan kishiyanmu na tabbatar da cewa kowa ya fahimci irin yadda ta'addar da kishiyoyinmu